بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. سنانا أجابين تبسي سالو ونكالي مكامن جوس كما نيتي أوربون يير أمبتو فانديشن بلاتو ستيت شابتا سنان كما كوردينيتو تفتيان الإسلام ناغني جماعة كوايا سن بابا باتو أبوكر mai akwala wannan taro da za a yi muna fata ubangiji Allah ya kai mu lafiya ya tabbatar mana da alkhairi wanda za a yi shi kamar haka za a yi shi February insha Allah 2022 muna gayyatar yan uwa da abokan arziki wanda ya bada wanda zai samu halatta kuma muna mai farin ciki da haka insha Allah baba dai ko baka san sunan shi ba ainihin sunan shi ba ka ji ana mai akwala to duk inda aka ce mai akwala haka ga mutane suna wallahi kowa ya san irin ayyukan da yake ba taimaka mutane da shi musamman mata a cikin garin nan da wanda yeban da yake neman kujerarsa da ma inda bai je wajen ba yana kokarin taimakawa cikin da Allah kuma muna masa fatan alkhairi dan ko mu a kungiyar mu ya dauki nauyin mutum sama da 100 an koyar da su abubuwa wanda ya saba daukan nauyi yake yi ma mutane kamar su lukisa dinan da ake yi duman shafawa ne turaruka ne turaran wuta ne da girki abubuwan da gaskiya da yawa wanda yake daukan nauyi yake yi to muna masa fatan alkhairi ubangiji Allah ya sa kariya gaji Allah ya sa ya dore ci gaba da yi kuma ubangiji Allah ya cika masa buri mu ma ya cika mana namu Allah ya kai shi matsayin da yake nema ni Hajja Aminta tare da jama'ata muna addu'a muna fata ubangiji Allah ya kai mu February 2022 da za a yi wannan taro mu halarce shi kuma muna fata a yi taron nan lafiya a tashi lafiya ga garkuwa cikin al'umma Abu Bakar mai akwala